Honorable, za mu so mu ji suna da matsayi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala nabiyil karim. Da farko dai suna na Honorable Usman Abubakar Tasu Kiru, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kiru da zauren Majalisar Dokoki na Jihar Kano. Honorable, ka gabatar da kudiri akan abin da ya shafi al'ummar jihar Kano, ba ma karamar hukumar da kake wakilta ba, kan a samu wata doka wanda za ta kula da masu sai da gas, duba da cewa ana sai da shi barkatai a inda ya dace da kuma inda bai dace ba. Shi me ya ja hankalin ka kai zo Majalisar Dokokin Jihar Kano haka kawo shi ya zama kudiri kuma har ake tunanin ya zama doka a Kano? To, magana ta gaskiya abubuwa ne da yawa, amma dai zan faɗi kaɗan daga cikinsu. Abu na farko dai shine ya kamata a matsayinmu na wakilan al'umma ko doshe mu ringa kallon meye zai taimaki al'ummarmu kuma meye zai kawo matsala ga al'ummarmu. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, wannan abu da ake sayarwa rampant a ko'ina, da wanda suke da lasisi na sayar da shi da wanda ba su da shi, abu ne mai hatsarin gaske. Su kansu masu sayarwa wanda suke suna da lasisi, akwai guraren da aka ƙayyade musu na su sayar da wannan gas, amma yanzu ta kawo cewar zaki ga ba a wuce gida 3 ko 4, duk da yake muna da population da yawa a Kano, zaki ga ba a wuce gida 3 ko 4, amma zaki ga mutum yana sayar da gas, bai da training na wannan abun, bai da license, kawai saboda ana dan samun alkhairi shi ma ya ji ya zo ya kawo dan a samu alkhairi. To kin ga a matsayin mu na wakilan al'umma ya kamata a ce me abu da zai yiwu wanda za mu kawo wanda zai taimaki wannan jiha tamu domin tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Ana samun haɗarurruka da yawa na wannan gas ɗin, kuma abin da yake kosin ba wani abu ne saboda na rashin sanin makamar yadda za a gudanar da wannan sana'ar. Amma in ya kasance an san gwamnati ta sa shiga ciki, ta kawo wata doka wacce za ta yi regularizing waɗannan abubuwa, to ina tabbatar miki za a samu ingantaccen tsari wanda mutane za su fahimci abin da muke nufi da kuma irin haɗarurrukan da muke ƙoƙarin karewa don afkuwar abin da zai faruwa a gaba. Abubuwa da yawa sun faru da yawa na wannan hatsarin wannan gas. Kai kanka a cikin gidanka da kake amfani da shi, akwai guraren da ya kamata a ce a nan kake ajiye wannan abu. Mun san abubuwa da yawa da ya zo da hatsarurruka da yawa wanda a yanzu haka zancen da nake miki ni akwai victims na 'yan uwa waɗanda suka rasa rayuka na akan wannan sanadiyar wannan gas da ake siyarwa a ko'ina ba tare da license ko kuma sanin makamar yadda za a sayar da shi ba. Wannan dalilin yasa na ga ya dace na kira ga gwamnati da ta shigo, idan ma za ta kaddamar da wata doka ne, to ya kamata a ce ta kawo wata doka a cikin gwamnati wanda za ta taimaki al'ummar jihar Kano gabaki daya. Shin wace matsaya majalisa ta samar akan wannan kudiri naka? To alhamdulillah, ina godiya da 'yan majalisar dokoki na jihar Kano, domin mutane ne waɗanda suka fahimci abin da al'ummarsu take so kuma abin da zai taimaki al'ummarsu. Da haka take nan da na kawo wannan kudiri suka sahale har suka ba da shawarwarin cewa ya kamata a samar da doka wacce za ta regulating waɗannan abubuwa domin kare afkuwar haɗarurruka da rasa rayuka da dukiyoyi na al'umma da yake yawan faruwa a jihar Kano saboda waɗannan dalilan sayar da gas a ko'ina a faɗin jihar Kano. Shin kenan an gabatar da kwamiti, kuma wani lokaci aka ba kwamiti don ya gabatar da bincikensa? To kin san tun da aiki ne na yin doka, dole sai an tattabi bangarori daban-daban. A yanzu haka Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta amince ta ba wa special duties domin su je su yi aiki na watanni 2 domin su kawo report da kuma yadda za a gabatar da dokar, saboda abu ne wanda yake needing consultation na stakeholders da mutane daban-daban masana wannan harka.